Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Mu'azzu wanda aka fi sani da AM1. Kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu dinga kawo muku tutorial na kwamfuta ko kuma ɓangaren graphic designing. To masha Allah, zuwa yanzu lokaci ya yi kuma insha Allah mun shirya tsaf domin kawo muku tun daga farko har ƙarshe. Duba da yanayin ƙarancin wayanda suka iya kwamfuta a society ɗin nan namu, kuma mafi akasari gaskiya a yanzu kusan zuwa lokacin da za a ce in baka iya kwamfuta ba ma kamar ka zama lokal. So gaskiya yana da amfani sosai mutum ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya fahimci abin da ya fahimta tun kafin a gama wannan program. Tunda dai dole akwai lokacin da za a kammala shi. Kuma abu ne mafi sauƙi. Ni gani nake yi ma kamar da a ce mutum an ɗauko mutum kai ya zo gurin koyon kwamfuta ga mutane hayaniya da menene da sauransu. Ina ga gwara ma wannan hanya ita ce mafi sauƙi yanda mutum zai fuskanta. Amma baka gane ba za ka iya yin tariyar bidiyo ka dawo baya har sai ka fuskanta ka yi gaba. To direct dai ba za mu fara amfani da kwamfuta normal ba. Dole sai mun san menene kwamfutar, mun san me kwamfuta take nufi da sauransu. Kuma da yaren Hausa. Abin da ya sa kuma muka ce da yaren Hausa saboda dama abin an yi shi ne saboda mu 'yan Arewa kuma kusan kishi ne ya kawo haka. Shi ya sa aka ce da yaren Hausa. Wanda kuma hakan ba yana nufin cewa iya Bahaushe ne kawai zai yi tutorial ɗin nan ba. Daga lokacin da muka bar ɓangaren introduction muka waɗa kuma exactly yanda ake koyon kwamfutar da sauransu kamar ɓangaren masu graphic designing su kusan ba ma na ɗaukar lokaci za a yi ba, za a shiga cikin abin gadan-gadan. So shi ya sa aka ce da za a yi da Hausa ɗin. Amma wanda ma ba Bahaushe ba zai fuskanci abin yanda yake. Inda wuraren da suka ci gaba an daɗe ana yin irin wannan tsarin kuma za ka gani ba wai iya yare kaza ake yi ba. Yawanci ma public wannan language ake amfani da shi. Mun gode bisa haɗin kai da kuke ba mu kuma muke sa ran za ku ba mu ɗin. Masha Allah. Mece ce kwamfuta? A taƙaice sai ka ce na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kwamfuta na'ura ce da ake amfani da ita wajen ajiye bayanai. Sannan za ka iya neman abin da ka ajiye a duk sanda kake buƙata. Ana iya ba ta umarni kuma tana bi. Sannan ana adana ko shirye-shirye bayanai ta tsarin rubutu ko hotuna ko bidiyo. Hotuna masu motsi. A cikinta kuma ana saka mata manhajojin software. Sannan ana iya tura saƙon email ko yin games ko shiga shafukan yanar gizo-gizo. Wannan a taƙaice kenan. Ɓangarorin kwamfuta. Kwamfuta tana da ɓangarori amma mafi muhimmancin da ya kamata ka sani a wannan lokacin su ne monitor, wanda ake kallon abin da kake yi, ma'ana kike yi ko kake yi daidai ɗaya ne a kwamfuta mai kama da talabijin. Shi ne wanda za ka gan shi kamar talabijin ne to amma ba talabijin ba ne. Wani zubin dai akwai wanda za ka ga ya zo za ka iya jona mai DVD da sauransu. Amma gaskiya ba su cika zuwa a haka ɗin sosai ba. Nan shi ake kira da monitor. A taƙaice sai ka ce fuskar talabijin. Wannan shi ake kira da monitor. Kamar fuskar talabijin. Sai kuma abin da ake kiransa mouse. Shi kuma mouse a laptop kuma ana kiransa touchpad ko trackpad, wanda ake amfani da shi wajen sarrafa kwamfuta ta hanyar zaɓar abin da kake so ka shiga a sauƙaƙe. Wannan shi ne mouse. Shi ake kira da ɗan ɓera kenan wani zubin. Sai kuma keyboard. Madannan da ake amfani da su wajen yin rubutu ko ba da umarni su ne keyboard. Gashi nan kamar yadda kuka gani. CPU Central Processing Unit. A Hausance muna cewa da shi ƙwaƙwalwar kwamfuta. A nan take adana dukkan bayanai sannan duk wani umarnin da za ka ba ta a can ne take karɓa. Amma ita laptop da ake kira tafi-da-gidanka tana ɗauke da nata ne a cikinta. Wannan a taƙaice kenan. Ga misalin hoton da ke ƙasa da ma sauran ɓangarorin nata.
ire-iren kwamfuta. A nan za mu yi magana ne akan dangin kwamfuta guda biyu, duk da akwai tarin ire-irenta daban-daban, amma za mu ɗauki waɗannan guda biyun kacal mu yi magana a kansu domin su ne waɗanda aka fi amfani da su yau da kullum. Desktop da laptop. Desktop ita ce wadda kuka ga hotonta a sama tana raɓe da sauran ɓangarorin kwamfuta, saɓanin laptop wadda ake kira da tafi da gidanka domin tana ɗauke da komai nata tare da ita. Wannan ita ake kira da desktop kwamfuta. Wannan kuma laptop kwamfuta. Ta wajen aiki ba su da wani bambanci. Bambancin kawai laptop kwamfuta tana ɗauke da batir, sannan kuma za ka iya yawo da ita, saɓanin desktop kwamfuta ita ta gida ce wadda ajiye ta kawai ake yi. Wannan shi ne bambancinsu, amma kowacce tana yin aikin kowacce.